Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau nan muka gano babban dalilin rasuwar wannan babbar jaruma mai suna Saratu Gidado. Wannan jaruma ta rasu ta wajen abubuwan da ake zargin cewa su ne suka kashe ta. Sai dai majiya mai karfi ta tabbatar da cewa wannan babbar jaruma ba ta yi rahin lafiya ma a cikin wannan wata ba. Ballatane a ce wannan rahin lafiya ita ce ta kashe ta. Sannan kuma wannan jaruma an tabbatar da cewa ita ba ta rigima da mutane. Ballatane a ce wani ne ije fita ko kuma wani ne ya kashe ta ko kuma ya zama silar mutuwarta. Wannan jaruma an tabbatar da cewa mace ce ita mai yawan kyauta, mai yawan sadaka, mai yawan kuma fitar da zakka. Sannan kuma ga yawan salloli na lafilfulu. Sannan wannan jaruma tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka fi sada zumunta a wannan lokaci. Sannan wannan jaruma tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka fi yawan wasa da faran-faran. Sannan wannan jaruma tana ɗaya daga cikin jaruman da jaruman Kano suka fi kuka da alhinin wajen rasuwarta, musamman ma wajen marayu. Da su kansu marayu an samu marayu daban-daban inda suka dinga ɗora hannu a ka suna ihu suna kuka wajen ganin cewa sun rasa abincinsu, inda ma har wasu matan jarumai daga ciki ko mu ce wasu matan marayu daga ciki har wajen kimanin su 13 inda suke cewa ina ma dai a ce wannan mutuwa su ta ɗauka ba ita ba, domin a yanzu suna ganin cewa babu wani ko wata wacce za ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ciyar da su ko kuma shayar da su hatta suturarsu, inda ta ƙara da cewa tabbas suturarsu, ciyarwarsu, shayarwarsu wannan jaruma ita ce ta ɗauka. Sannan kuma suka ƙara da cewa hatta gurin da suke kwana wannan jaruma ita ce ta ɗauki nauyin gurin da suke kwana, inda ta ƙara da cewa hatta wato iliminsu da kuma dukkanin wasu ɗawainiyarsu har da lafiyarsu wannan jaruma ita ce ta ɗauki nauyi. Akwai abubuwa daban-daban waɗanda ba a san da hakan ba sai bayan rasu wannan jaruma aka gano a cikin ƙanƙanin lokaci, a iya cikin wasu awanni aka gano kaɗan daga cikin ayyukan alkhairin da wannan jaruma take yi. Shin kun san da cewa wannan jaruma har filinta ta siyar wanda mallakinta ne iya shi kaɗai ta mallaka, amma ta sayar da shi domin ci gaba da ciyar da marayu da almajirai da kuma marasa ƙarfi? Shin kun san da cewa wannan jarumar ta sa wasu maƙudan kuɗaɗenta domin ci da almajirai da kuma marayu? Shin kun san wannan jaruma a koda yaushe ba ta da shira sai ta ya zaya a samu gidauniyar da za ta dinga tallafawa marayun nan da almajirai? Shin kun san da cewa wannan jarumar a koda yaushe kuɗin aikinta yana ƙarewa ne wajen ciyarwa da kuma shayarwa wannan almajirai da marayu? Shin kun san da cewa wannan jaruma hatta wannan sallah da take gabato mu bata samu dama ta yi ɗinki ba domin ci da marayu da almajirai? Shin kun san da cewa kun san adadin jarumai da suke da kuɗaɗenta ko kuma suka fita kuɗi amma ba sa iya ciyarwa kamar yadda take ciyarwa? Shin kun san adadin marayun da wannan baiwa Allah take ciyarwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas wannan jaruma ta yi mutukar mutuwa wanda mutane da yawa suke cewa ina ma dai a ce su ma za su yi irin wannan mutuwa. Kamar yadda masaniya ta fitar shine a jiyan nan an yi hira da ita lami lafiya, inda aka hira da ita har wajejen karfe 1:30 na dare, kuma ta kwanta lami lafiyar ta kalau ba tare da zargi ko kuma wani abu makamancin hakan ba, inda aka tabbatar da cewa abincin da ta ci shine na ragowar marayu da kuma abubuwa wanda kamar yadda aka saba ci. Sannan kuma kamar yadda ta faɗa cewa kuma kamar yadda majiya mai ƙarfi ta bayyana cewa tare suke cin abinci da marayu, kuma tamkar a ranar ma da za ta rasu sun gama cin abincin lami lafiya kenan, kowa ya je ya kwanta. Wani iko na Allah ta bada kayayyaki inda ta ce a ci gaba da rabawa marayu domin ba ta je a jikinta cewa za ta waye gari. Wannan mutuwa ta yi matukar bayan mutane mamaki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin jin tarihin Saratu Gidado.